Yes. An daura, an daura, an daura, an daura, an kulla auren kauna. Soyayya ta rana, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. An kulla, an kulla, an kulla, an kulla, an kulla auren kauna. Soyayya ta rana, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Tattaki ne wani so ga bikin girma, babban famili kuna da yawan himma, kuna da mutunci da halitti ga kima, dan taya murna dukan mutane sun zo. Hafsat dole ne na raira miki baiti, dan guzuri na baituka na yi ojanti. Abdul an waka dace na beauty, mun taya murna gare ka babu kwantiti. Gani ka amarya ne ya sani na yi wake, Alhaji Muhammad garan babban abokai, mamallaki na kamfanin dan arewa solution. Gaisuwa na gaida mai babban suna. An daura, an daura, an daura, an daura, an kulla auren kauna. Soyayya ta rana, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. An kulla, an kulla, an kulla, an kulla, an kulla auren kauna. Soyayya ta rana, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Amarya ta ango, Hafsat sha sha'aninki, wannan rana ta kiki fara'arki, soyayya miki rana, kin samu ra'ayinki, Hafsat sha sha'aninki. Ki sha shagalinki, Sha'anin shi ya zamto sha'aninki, amarya, lamarin shi ya zamto lamarinki, amarya, damuwar shi ta zamto damuwarki. amarya. Haka ango sai ka rike ta amana. An kulla, an kulla, an kulla, an kulla, an kulla auren kauna. Soyayya ta rana, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Ango da amarya, ai babu bakarya, ƙwarya da bukarya, turmi da taɓarya. Haɗin yayi daidai dalilin soyayya, duk wanda shigar tsakanin ku sai ya ji kunya. Hafsat da amarya, Hafsat da amarya, Hafsat da amarya, Hafsat da amarya. Abdul ne ango, Abdul ne ango, Abdul ne ango, Abdul ne ango. An kulla, an kulla, an kulla, an kulla. An kulla auren kauna. Soyayya ta rana, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. An daura, an daura, an daura, an daura, an kulla auren kauna. Soyayya ta rana, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Ina dangin ango, gaishe ku nake, gaishe ku nake, gaishe ku nake. Iyaye na amarya, sai na gaishe ku. Maman amarya, maman amarya, maman amarya. Hajiya Suwaiba, jinjina a gare ki. Suwaiba Sani Abbas, Allah ya biya ki. Sharif Yusuf shi ma, na gaishe ka. Baban amarya, kariri ta diyarka, Allah ya biya ka. Hajiya mama, hajiya mama, hajiya mama. Sai na gaishe ki, sai na gaishe ki, dole ne in miki baiti. Uwa ce ga amarya, mai wankan dawis, da an ji ya kamshi gare ki tamkar almusi. Mai kyautar mamaki alakare bayan ki. Hajiya mami, hajiya mami, na
na gaishe ki, na gaishe ki, na gaishe ki. A biki na diyarki kin ba da gudunmawa. Hajiya Nafisa zan ba da amsa, aike ta daban ce baya goya marayu mai halin kirki. Hajiya Hauwa zan nunawa, sannan ki uwa daga ba karya ne ba. Ganne na amarya kuna ta farin ciki. Amatullah Assalamiya, ina Khadija, ina Ruqayya da Ummu Kulsum. Ku sha sha'aninku bikin yayarku, alasa albarka a cikin auren nan, a cikin auren nan. An kulla, an kulla, an kulla.